Za mu so mu ji daga ina kike kira? Daga Abuja. To ya alaƙa ku take da ita Fatima mai zogale? Alaƙa mu da ita mai girma ce to ‘yar uwata ce. Wani zai so ya ji ya alaƙa take. To ‘yar uwata ce da ke ta zama ba da nesa ba. To za mu so mu ji labari bayan Fatima mai zogale ta yi shura kowa ya santa. To me ya biyo baya gurin kula da 'yan uwanta? To gaskiya kula da ‘yan uwanta kan ba wanda take kula da shi saboda yanzu a cikin gaskiya duka ‘yan uwa ba wanda yake ba da shawara ke da shawarar shi. Duk wanda ya kwatanta mata gashi abin da ya kamata ta yi sai ta ce a lokacin da ba ta da shi bai ba ta shawara ba sai yanzu da ya ga ta samu arziki kamun zai ba ta shawara. Kamar wani irin shawarwari kuke bata? Shawarwari akan ta natsu ta zanna wajen ma'aikiyarta akan kawai da shi oga ya umarce ta akan ta yi aure kamun ya danka mata abin da alherin ta samu. Wani oga kenan? Wani oga ke? Shi dauda ka hutu da rara ɗan dauda ka hutu rara. To shi ne muke son ta yi aure kamun ya bata abin da ya yi ya bata. Abin da ya yi mata ya taimake ta. To duka kowa da muka zauna duka rana da muka mata magana akan cewa ta fito da miji ta aure. Ne mata taimakon da ya ce zai mata. To kaga shi abu duk lokacin da Allah ya kashi maka amfani da damar ka ba ta ko lokacin da damar za ta kwace ma. To abin yake so in ce baya wasu da suke raɗe ni cewa kamar ya bata wani abu ko ya bata kuɗi an iya cewa har yanzu ba abin da ya shiga hannunta? Gaskiya hakikanin gaskiya ba abin da ya shiga hannunta saboda yanzu haka ma mahaifiyar tana neman taimako. Ne taimako inda take zaune ba wanda ke kula da ita yanzu a haka ranar da na je wurin tamma ta ce wallahi ba ta da lafiya ta je asibiti an auna ta aka ce ba abin da ke damun ta bacin rai ne da bakin ciki ke damun ta. To kamar me ya jawo mata bakin ciki ita mahaifiyar? Bakin cikin ta ka haifi ɗaya ya tafi abin shi gaba ɗaya dun ta samu ɗauka ta tafi can wurin gaba ɗaya wurin shi ta kwace kayan ta bata san ta kame mai ga inda yana ta ba. Amma da kamin ɗaukakar yaya alaƙar ta take da mahaifiyarta? A lafiya, lau take wurin wace tana zaune a wurin wace na iya sana'a ta zo galan da ta adawa tana kawowa cikin gari tana saidawa. To yanzu wani saƙo ne kuke so ku isar ta ji ko akwai wanda kuke so ku isar mana saƙo kamar cikin bayanin kina ji kamar kina cewa yanzu ba ta jin magana ko akwai wanda take jin magana shi ne yanzu? Wanda ta bayanin cewa ita yanzu rara ya zama kamar matsayin mahaifinta duk abin da ya ce ta yi shi ne za ta to yanzu taimakon mu ya taimaka mana kawai da Allah Ubangiji ya sa ya taimake ta haka mun ji daɗi kwarai sosai Allah Ubangiji ya saka mu da gidan aljanna amma don Allah don annabi ya mata magana akan ta dawo gaban mahaifiyarta dan Allah ta aure. To yanzu ta nuna kenan ba ta jin magana kowa sai magana rarara kenan. To haka ta faɗa. Tunda dai kuma ga ba mun kai maka da shawara mutane da yawa sun ba ta shawara akan ba za ta aure. Ta nuna ita ba haka. Muna tunanin tun da ta ce magana shi kawai take ji duk abin da yake da za ta yi. Inda in ya faɗa za ta yi. To kun san kullum al'umma waɗanda ba su san yadda abu ya faru ba sai ke ga suna kawo magana hasada ko suna jin magana tashina. Abin da ke so ki mun ƙara maimaita wani ƙoƙari kuka yi domin ku zauna da ita Fatima mai zogalan abin ya cutar har kuka fito kuke so mutane su sani. Gaskiya mun yi mata magana sosai akan magana auren nan an yi mata magana sosai ko an tara ta mata magana duka dangi wata ji ba wanda ya kamata ce ta ji magana su duk wata ji ba. Sai muke tunanin bari mu fito tun da dai mu ta haɗa da yaron kuma mu yi mishi magana baki da baki akan mu roƙe shi ya sa ta auren ta nuna ba haka ba. Sai ma da ƙila in muka fito wannan muka yi magana ƙila in Allah ya taimake mu Allah ya ansa addu'a mu ta ji abin da muka faɗa da dawo gida ta aure. To abin da muke so mun tambaya lokacin kamin ta samu ɗaukaka ƴaƴanta guda biyu da kike ce tana da su suna hannun wane ne? Suna hannun mahaifiyarta yanzu haka ma. Yanzu da duk da ƴaƴan suna hannunta ba ta kula da su kenan. Gaskiya ba ta kula da su yanzu haka da ko tallan da aka yi ba da ta yi sallah ba ta gida. Yanzu za a ce kun ɗauki tsawon lokaci kenan ba ku ganta ba. To ni da ya kai da kawai da mace ta kwatanta mu cewa ta kwan biyu in to kawai ana jibi za a yi sallah ta tafi. To bata kara jin da take ciki ba har rashin lafiya ma ta yi yake ma mata daga kiranta bai tana mata zan ba ta lafiya.